Kashim shettima me maka a kwarai da gaske ya zama wajibi in masa karatu yau in masa darasu kai kokolwarsa fa lafiya lau ilimi ne cike da kallon nasa shi isa nazo in gwada shi ai ko in auna shi idan ai al'umma ne za su tabbatar da wannan magana da ka faɗa in na faɗi inda nake so in masa darasu to muna jin ka Malam Kashim shettima ka ba yan Maiduguri kunya ɗaya to Malam Kashim shettima ka ba yan Arewa kunya biyu to ba bari in tafi da shi a giya biyu kawai ba za ka je na uku ba a'a ba zan je na uku ba dan in na je na uku kila kasa fitowa to madalla abin da isa na fara da cewa ya ba yan Maiduguri kunya ba mu san raƙumi da kasa cin ƙaya ba to ballantana ya kasa yin tiƙa wannan hausa na yi ya nemi hausawa su fassara masa abin da ya sa na faɗa ka jihar Maiduguri da ita zan fara da shi shine jihar Maiduguri jiha ce ta ilimi ta ma'abota ilimi to shi in ya yi karatu to bai da ilimi in kuma bai yi karatun ba to ba karatun ballantana ilimin ya zo ka san dalili to karatu daban ilimi daban a kwarai da gaske to yawwa Malam Kashim shettima ban taɓa tunanin cewa irin wannan magana za ta fito daga mutumin da ya fito daga Maiduguri wanda nake ganin ina alfahari da ita a matsayin wato wani guri da ake zuwa a nemi ilimi har ni na je to kwarai kuwa to madalla in ka je Gwange layin Gwani Ibrahim mai shanu ne na makaranta Gwange to yawwa barin ajiye nan na'am ba zai yiwu ba ka fito kai maganar da ya kamata a ce ba kai irin ta ba cewa mulki baya jin tausayi mulki wai bai jin tausayi ya ce wani lokaci ba tausayi ai babu batun wani kowane a'a to bari yi tambaya to da Allah in ba a ciki ba ana haihuwa a'a ba zai yiwu ba to tausayi shine cikin da ake yi imani ya fito to sai in tausayi ya samu cikin kenan sannan sai imani ya fito sai a haifi imani to idan babu tausayi ba imani me kake so a yi sannan a mulki abin da ya kamata ka ce dan na ce karantar da shi zan yi to rubutun habs da warsh na ce zan tafi da shi a giya biyu kwarai da gaske adalci ake nema a mulki ba ruwan mulki da sallah ko rashin sallah adalcin nan shi Allah ya ce i'idulu huwa aqrabu littaqwa kaga farko kenan kamata yayi ka ce mulki bai jin shakkar yin hukunci shikenan to zo ya koya kafin ya maganar ba shugaba bane to me yasa yayi barin zance ta kila ma da turanci kuma aka fassara wani iri shi turancin bai san adalci ba bai san hukunci ba babu shi a turanci mulki abin da ya gada shine a hukunta mai laifi barin ba shi tambaya guda ɗayan da zai gane mulki yana jin tausayi cewa akai idan za ku yanka abin yanka ku wasa wukar ta kaifi don kada ku wahalar da saboda kada ku wahalar da abin da kaga tausayi ne anan kaga tausayi ne Malam Kashim shettima ka ba mutane kunya saboda wannan maganar bata kamata ta fito a bakinka ba kila ku ne Hausa ba ku fahimci me ai ba za mu fahimta ba domin yayi kwado kuma ma me ya kai shi fadar hakan Malam Kashim shettima a matsayinka da nace ka ba yan arewa kunya kuma bari in dawo wancan Maiduguri na mika ka to a matsayinka na namba 2 a Najeriya ya kamata ya cancanta ya dace a ce irin abubuwan da ke faruwa a yankin arewa a matsayinka na namba 2 idan ma ba za ka iya tsayar da shi ba ɗin tun da ba kai ne shugaban ba mataimakin shugaba ne ofis ɗinka yana da dama ya kafa kwamiti a gano menene musabbabin da ya sa wannan abin ya ƙi ƙarewa dole ka kafa wannan kwamitin idan aka gano kuma Allah ya taimake ka ministan tsaro babba da ƙarami 'yan arewa ne mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro 'yan arewa ne jawo su ku zauna yankinku ne ku ake ci kamar dambun gayyar huda ka san yadda ake dankar dambun gayyar huda ko ba ruwa sai ya ƙare haka ake mana a arewa ana dankan mu ana cin mu da gyada da kuli Malam Kashim shettima ba kai komai ba
baka ce kamai ba ba mu ga wasu kokari na ce bai yi ba to gaya min ai kai dan jarida ne a'a ni ko tambayar ka ne to idan yayi ai za mu gani idan yayi ai za mu ji ai abin da isa nake wannan magana saboda bai yin ba ne kuma bai kamata a ce bai yin ba kuma a matsayin ka na namba 2 a Najeriya a ce jihar Maiduguri har yau ba a daina balahirar rashin tsaro ba me amfanin ka jihar arewa jihohin arewa 19 ko ina za ka je kana tafiya ne a ɗar me kai sannan kana zuwa kana gaya wa mutane maganganun da in an ji su bai kamata a ce mai kujera irin taka bace yake irin wannan magana sannan na ji wani barin zance daga ina daga gurin shi a'a duka shi kai kwarai wai da Dangote da Buwa wai ba yan jihar Kano bane yan jihar Lagos ne to ai wai nan bayani ne don ku gane ya ce ai duk abin da suka zama nan ne sila to zaman aka yi magana ko ana magana indijin ne a in na ce kai ba dan guri ba ne me nake nufi ba haifafan wuri ba ne haka kai ba haifafan guri ba ne kuma ba kama da tushe a wurin to har duniya ta nade Dangote da Buwa 'ya'yan jihar Kano ne dan cibiyarsu tana jihar Kano nan aka binne ta dukkan da aka rufe cibiyarka ko ina ka tafi ko ina ka je ka zauna ko me ka zama a wani gurin kai dan wurin ne saboda haka wannan ma barin zance ne wakila ko a arewa ba ku ba mutane dama su zama irin su Buwa da Dangote ne to daga ina suka taso to a ina Dangote ya fara kasuwanci a Lagos ne a tambayi Shettima Dangote da ya fara karɓar naira 50,000 ne ko 500,000 a yadda ya ba da tarihin fara kasuwanci shi a Lagos ya karɓi kuɗin a Lagos ya fara kasa kayan da ya fara kasawa in isa fara safarar to in ma dan Lagos ne ba sai zama dan Lagos goma dan Lagos ne Buwa gidan Isiya Rabiu ake magana ɗansa ne ko da Allah ba gidan ba yan gidan ba haife shi a gidan ba to don me Kashim Shettima zai ce ba yan jihar Kano ba ne a in sayar da su kai ka ce ka sayarwa yan jihar Lagos Buwa da Dangote shikenan sai to in ba haka ba to na sani in ba haka ba me zai ce su ba yan jihar Kano ba ne ta ina ba na tunanin waɗannan mutane biyun ma suna jin kalmar Yarabanci ba na tunani duk da mutane ne waɗanda suka goge a harkokin kasuwanci da zuwa nan da can ba mamaki ya ɗan ji amma ban taba ji sun yi lafazi ko karo sun ce ba ma balle kushe mai ta abin da yake so kenan to shine na ce idan ya sayar ma da Lagos su sai ce ni Kashim na sayarwa da Lagos Dangote da Tinubu da Buwa shikenan amma ka ce ba 'yan gurin ba ne da mai ka dogara saboda indijin dai guda uku ne indijin by birth indijin by certificate indijin by living dukkansu gidan iyayensu da su gidajensu da suke zama duk suna Kano dukkansu cibiyarsu da aka yanke bayan sun haihu an haife su tana Kano an taɓa yan uwanka kana an taɓa an canza musu gari to dan me shi yanzu da kwashe kayan shi daga Maiduguri bai zuwa sai mu ce dan Abuja ne bai zuwa Maiduguri ina yake zuwa sau nawa ya je me ya kai shi me yake yi a wurin duk da haka mun bar shi a Maidugurinsa mun ma ce bai da kishin Maidugurin tunda ana abubuwan da ya kamata a ce ofis ɗinka ya tsaya tsayin daka ya kare martaba da muradi da rayuwa da duke al'umman ma ko da ma ba Maiduguri ba arewa baki ɗaya baka yi ba baka sa an yi ba baka tada jijiyar wuya ba bamu ga ɓacin ranka ba bamu ga tada ƙurarka ba bamu ga inda ka murda gashin baki kace ko a bari ko ka bari ba me amfanin ka ne Kashim Shettima tambayar menene amfaninka a kujerar BP ana yi wa arewa cin kaca kana kallo kai kana magana mulki ne kai kana magana ba ruwan shi da arewa ne to ina ruwan yake a ina ma ya ajiye randar balle ya zuba ruwan to malam Kashim Shettima wannan tallan da ka ɗauko wannan maganganun da kake yi dama mun sani cewa akwai wani abu da Bahaushe yake cewa an sha giyan mulki ko to giyan mulki ko ita ka sha ne to in maye ta sa ga maganganu suna fitowa ba dubawa ba li'irabi ba fikira babu hikima ba ilimin maganar irin wannan ne kake so mu 'yan arewan mu sake kallon ka in ma da zai yiwu a sake zaben ku kai da Bola Ahmed Tinubu da irin wannan maganganun za ka nemi jama'a ayya ma ka da shi ai kwarai da gaske ai to dan me za mu zaɓe shi yana gaba ɗaya yanzu ya ma fi son Legas fa shi Kashim din a ya fi son ta
tunda ya zaɓe mana mutanen da suka fi kowa arziki a Afirka, 'yan jihar Kano, 'yan asalin arewan arai, kuma ka ɗauka kuma da su yamma. Malam Rayanu, ai ya nuna ya fi son yamma. Malam ko ya ake tafiya gara a ce mai arziki ɗan gidanku ne, da a ce ɗan gidan wasu ne ya fi daɗin ji. To sai ka ɗauke su daga inda suke ka kai su wani guri, shine ne tambaya in sayarwa ya da sai ce ya sayar musu shikenan, sai mu ce sun isa domin suna sayar da ainihin wato ma mutanen ƙasa domin su biya bukatunsu, ko kuma albarkatun mutanen ƙasa domin su biya bukatunsu, ko kuma zargin da muke yi, ai ko ɗauke-ɗauken da ake yi da sace-sacen mutanen da ake yi da kwashewa Fulani shanu da hana, ai suna ji suna gani kila suna cin riba da ita ne. In ba dan suna cin riba da ya kamata su tsayar, me amfanin mulkin, me suka zo yi, me wato mafi girman jadawalin hakkin da ya rataya a kan waɗanda suke mulki shine kare rayuwa da dukiyar al'umma, ko sun yi, me yasa ba su yi ba? Riba suke ci, ina suke kokarin aina, ko kokar ma ba mu gani ba, balle kokar ma bai zo ba, ballanta na kokari. Ni tambaya nake maka Malam Kashim Shettima, ka yi karatu ba ka da ilimi ne, ko ba kai karatu ba ilimin bai zauna ba, me yasa kake maganganun da idan ka na shugaba kake yin ta? Ya kake so mu ɗauke ka? Shin so kake ka burge Bola Tinubu, mu kuma ka burge mu? Burgewa irin ta ɗan Fulanin da ya goya matarsa a keke? Ya burge mata kafa tana kana burge ne, ya ce dan ma ban haukwalta ba, ashe kuma yankan mata kafa ike yi. Ta ji zafin ya kai suka unguje, ita ce na ce kana burge ni, ya duba sai ga jini, ita hai ki ce ina yankanki. To ko shi kake so kai mana ne Malam Kashim Shettima? Burge mun kake so a burgewa irin waccan? Sakonka na karshe gare shi me kake so ya gane? Malam Kashim Shettima, idan kana so ka dawo yankin arewa bayan ka gama mulki mu kalle ka da daraja, ka daina irin wannan maganganun na farko kenan. Idan kana so mu kalle ka da daraja in ka gama mulki ka dawo arewa, mu ga kamar da kashin baki akan irin balahirar rashin tsaron asarar da mutane suke arewa, ka sa kafar wando ɗaya da masu yi, domin dama ce Allah ya baka. Idan ka san ba za ka iya ba, sauka a nemo wani a haɗa da shi, ballantana ma ba za ku tsallake ba kai da homologon.